Labarin rayuwar Ramadan mai taken "Na shiga soyayya" kashi na biyu. Bayan Tukur ya miƙe ya wanka wa siririn bafulatanin nan mari, zafin marin nashi zai kwantar da shi har ƙasa. Tukur zai ce, kai ka san me yake damuna? Ka bar ni da abin da yake damuna. Ka zo kana wani tambaya na gama ɗiban ruwa, ko ba ku da guga ne? Sai da guga na za ku ɗibi ruwan? Ɗaya babban su mai suna Sule zai ce, yi haƙuri, gugan namu ne muka manta, muna sauri. Ka ji waɗin munyar. A nan Tukur mutum ne mai fushi da zuciya, baya shakkan kowa a ƙauyensu. Tukur zai ce wa bafulatanin nan mai suna Sule, kar ka zage ni, ina ganin girmanka, meye ne kuma waɗin munyar? In dai gugan kuke so ga shi ku ɗiba, ni yanzu ba ma ɗiban ruwa ba ne a gabana. Tukur yana juyawa sai haɗa ido da kyakkyawan bafulatanin nan da suka zo tare da ita. Sunanta Amina. Tukur yana ganinta zai ɗan firgita ya ce, ke ma ɗiban ruwan kika zo yi? Za ta yi shiru da ƙi ce masa komai. Tukur zai juya ya ga Sule ya ɗauki guga zai fara ɗiban ruwan. Tukur zai ce, ina zuwa, bari na ɗiba ma wannan kafin nan sai na baku, ka san su mata ba su bin layi. Sule zai ce, ai tare muke da ita, ƙanwar Iro ce wanda ka mara. Tukur zai juya ya ga Iro a duƙe, tabbas Iro ya maru don ya kasa miƙewa. Tukur zai same shi ya ce, yi haƙuri mutumina, ina cikin wani hali ne. Iro zai ce, ba komai kai kam. Tukur zai miƙe ya je kusa da Amina yana kallonta kamar ya mata magana, amma zai kasa. Zai kama hanya zai tafi. Bayan ya bar wajen, Tukur zai ce, anya ba zan yi wa kaina ba kuwa? Wallahi ita na gani a hanyar gona, jiya duk ta bi ta tafi da ni gaba ɗaya. Ko dai in koma in ce masu ina son ta ne? Kai ina, ba zai yiwu ba. Tun fa ɗan fulanin nan ya maru, hana ta ma zai yi ta so ni. Tunda muna kusa da su, wata rana za mu haɗu. Bayan Sule ya ɗebo ruwa a rijiya, Amina za ta zo wajensa ta ce, kawu na ɗiba ma. Sule zai ce, ke ba na hana ki kira na da kawu ba? Amina za ta ce, ai kai kawuna ne, dole ai. Sule zai ce, ni kuma ba na son sunan. Ba gwanda ki kira ni da Suleiman na ba? Iro zai miƙe ya zo bakin rijiyar ya ce, ku bari kawai ni zan ɗiba. Sule ya ce, kai da kake cikin wani hali, gaskiya fa Iro ka maru. Amina za ta yi dariya. Iro ya ce, Aradu ba don Baffa ya hana ni ba, da babu abin da zai hana ni ban sari wannan kaɗon ba da addana ba. Ke kuma wa kike wa dariya? Amina, a'a ba da kai nake ba. Sule, ai laifinka ne, da ba ka tsokane shi ba, da babu abin da zai maka. A gefe guda kuma Mansur yana kallon wasa a falo, sai ga wani yaro ya shigo gidan. Bayan ya yi sallama, Mansur zai amsa ya ce masa, shigo, waye ne? Yaron zai duka ya ce, wai ana kiran Aisha. Mansur zai ce, Aisha kuma? Kafin ya tambaya waye ne, nan take Aisha za ta shigo ta fito cikin kwalliya. Za ta ce, je ka ce gani nan. Aisha za ta ce, to yaya, sai na dawo. Mansur mamaki zai kama shi, ina kuma za ta je? Wa yake sallama da ita? To domin sanin wa yake sallama da ita, wajen wa za ta je, ku tara gobe idan Allah ya kai mu. Marubucin labarin har yanzu dai ni ne Adamsu M. Mayo. Ku ci gaba da bibiya na a shafina na YouTube da kuma WhatsApp domin samun labarai na. WhatsApp za ku sami account number waya 08093932913. Na gode sosai.